Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan YouTube channel tamu mai suna Arewa Crypto Business. Kada ku manta idan wannan shine farkon zuwanka, kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin videos namu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allahu a cikin wannan bidiyon za mu yi muku cikakken bayani akan yadda mutum zai samu kyautar Bitcoin ƙwaya ɗaya da kuma Ethereum guda biyu da Satoshi Core za su bayar ga wanda Allah ya sa yana da rabo insha Allahu. Mu je cikin bidiyon. Da farko mutum ya zo cikin app na Satoshi Core nashi, bayan ya shigo ya jira ya buɗe sai ka zo daga nan sama. Daga nan ga wuri nan da aka rubuta increase income ɗin nan sai ka danna shi. Bayan ka danna shi sai ka zo nan gurin da aka rubuta poster ɗin nan sai ka danna shi. Yauwa kamar yadda kuke gani gashi nan sai ka danna close. Gashi nan ya juye zuwa Ethereum guda biyu, airdrop naka ya juye zuwa Ethereum guda biyu da kuma Bitcoin ƙwaya ɗaya. To abinda na san mutane za su kawo a ransu shine to ta ya za a yi mutum ya samu wannan babbar kyautar da Satoshi Core za su bayar. To da fari ƙa'idojin nasu dole sai mutum wannan airdrop ɗin da ake tarawa dole sai ka tara ƙwara miliyan 100 sannan za ka iya samun kyautar Bitcoin ɗin nan ƙwara ɗaya. Sannan kuma idan ka tara wannan airdrop ɗin ka tara ƙwara miliyan 200 to sannan za su baka kyautar wannan Ethereum ɗin guda biyu. To kun ji yadda tsarin yake. Sannan kuma shi wannan airdrop ɗin ya zamana cewa idan kana da team, ma'ana waɗanda ka yi inviting kenan, idan suna wannan mining ɗin suna aiki suna working to za ka iya samun wannan airdrop ɗin guda miliyan 100 ko kuma sama ga haka zuwa miliyan 200. Ya danganci yadda yanayin team naka suke ƙoƙarin mining. To wannan shine yadda tsarin wannan giveaway ɗin na Satoshi Core yake da za su bayar. Kar ka manta idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like sannan ka danna subscribe domin samun sababbin videos namu da zarar mun ɗora. Mun gode.